wannan da na tura maka nan su ne masu dot din ɗayan jaka biyu ne ɗayan kuma ɗaya babba to amma dukkan sun hada su 5 kg guda biyar ɗin ko amma suna cikin wayannan guda biyu ne wannan babba ne da wannan akwai da an hada biyu a hade ina ga ɗayan da an hada uku ne a ce bari wani da duka is up to 25 duka is 25 but one da suna da masu dot nan ba su ne 5 to su ne za a yi testin nan kashi biyu nan su ne masu dot nan su ne za a yi testin nan a gan su a gan su dot na gashi wannan kuma dot na shi gashi su ne za a su kuma su biyu ne don kada su ɗayan biyu ne a haɗe ɗayan kuma ɗaya ne babba there are 3 bags so but ɗaya biyu a ɗaya ɗaya kuma ɗaya amma total loss is 5 kg amma sauran da sun single sauran ma akwai wanda biyu a haɗe ne haka yadda dai suka zo da shi da mu ba mu taba ba exactly yadda aka yi recovery haka shi wannan shi ne guda wannan taxi daga yan kuma okay please 10 no shi ba da office so no wala